Bukatar zuci kasada ce in bata taki nasara ba, tunda na ga mai wadatar zuciya bai rufe ido ba. Wanda ma tsabar rahin mutunci irin na mata ma, wai ni me yasa ma na biyo matan nan ta ma na taho wani satar kara. Ni da nake so na kafa tarihi na zama cikakken babban barawo, kuma sai na zo na bige a wani satar kara. Mai gida. Yanzu saboda Allah sai yanzu a dora mutane abinci. Ke ba kiya son dafa abinci da ruwan lashi. To ayi hakuri. Gashi. Har na wuce shagon Isan ma dai na koma na ce bari in karbo wayan nan. Waya kuma? Eh mana. To mai gida ita kuma wannan daga ina? Mai gida mu da muke da basussukan nan kuma a kawo waya? Da na ce a zo a sai da akuyan nan ɗaya a zo a biya mutanen nan. Akuya? To bari in sanar da ke wani abu. Wallahi kar wani tsautsayi ya sa wani zo ci za a sai da akuyan nan a sai da su. Na rantse da Allah za a ji mu da mutum. Kar ki kuskura a sayan min da awaki na gaya miki. Kar ma wani dalili ya samu baggari a zo a sayan min da dabobi. Wallahi kar a kuskuren ji wannan. Ga magana a siyan mun da wasu awaki. Bukatar zuci kasada ce in bata taki nasara ba, tunda na ga mai wadatar zuciya bai rufe ido ba. Zuciya cikin hadisi annabi ya kwatanta, shi ya kira ta wata tsoka cikin jiki ya kamanta. Ya ce idan kwa har ta ɓaci dukan jiki ya
Maryam, kin san a duniya babu abin fa da ya rage mini illa in ga na faranta miki rai ko da na rana ɗaya ne. Ashe ka wannan ranar ba za ta taɓa zuwa ba. Lallai kuwa iska ce take wahalar da mai kayan kara. Maryam, ki sani wulakancin da yake mini fa burge ne yake. Domin zuciyata ta riga ta zama taki. Ba zan iya wulakanta ki ba. Gaskiya sai yau na tabbatar da cewa kai nanataccen mutum ne. Za ki iya kirana da komai. Domin na riga na zama bawanki. In kin ga dama ki sai da ni, in kin ga dama ki bautar da ni. Wannan kuma kai ka sani. Kaga, ni barin tsaya ina jin wannan soki gudu zancen naka ba, kaga tafiya ta sai an jima. Maryam. Kai ka zauna ka shiru baka ce mun komai ba. To kaga ko dai abin da aka saba ne na sani ba wani abu ba ko? Gaskiya ne yana. Bayani za ka yi ai ni tun ka riga ka yi nasara tun da na fahimci a cikin kannuwa na kai baka da matsala. Ai ta mu ta riga ta zo daya ni babu yadda za a yi ka zo neman wani abun Allah ya da kai ni fa ina din neman da nake yi. Wallahi ina yi ne dan na rufa mana asiri da ni da ku. Ba wani matsala wannan. Kawai ni abin da na tsana a rayuwa ta sa ido. Duk wanda ya samu ido ba zai ga daidai ba. Sa ido ne ba na so. Kaga macen zan ba shi da yawa. Amma dai wannan ba ka kai ai kuma da ce ne. Bari mu baka wannan kai hakuri da ita. Ga wannan ba shi da yawa. Ya bukata ba ta kace bace ya. Kare na kenan. Kai ma ka zama fara yi da kai? Ai ba ran yi bane ya. Allah ya ka san inda zamanin nan yazo ya. Duka abokai ne kowane yana da salula ya. Ni ne ga baki in fitawari a cikin siya. To, ko matsalar ku kenan wa'annan yaran. Wannan shine matsalar rashin sana'a. Kai ka yin sana'a ko guda ɗaya a garin nan baka da sana'a. Bayan wannan dan noman nan da suke dan samun amfanin suke sayarwa suke samun abin da za su sayo wayoyin. Kai ba ka yi. Kullum ka je gindin inuwa ka zauna simi an jima ka tafi ka koma wacce inuwar ka zauna. To ta yaya za ka yi abin da yara suke yi? Ni dan na kashe wani ce zan ke iya baka. Amma me ka maganar kuma salula? Kana ganin wayar matata a sama fa. Yanzu ka kai ta kasuwa wayar nan ba za a siya ta 1200 ba. A haka fa take yin maleji fa. Kaga kuwa duk abin da ban yi wa matata a sama gaskiya ba lalle na gaggawa ne yi wa wani ba. Dan gaskiya duk da ina ji da koyon uwana ne. Ba zan boye ma komai ba. Na fi son Asabe fiye da kowa a garin nan. Dan kuwa in na rasa Asabe a garin nan tashi zan daga garin ko zama ba zan a garin ba. Ina da kai ya batun maganar noma ya gaban shi a gefe ya noma fa kace ya. Kai? To ni yanzu misali ai bana noma. Amma kaga ana ne sana'o'i na hikimomi na ina dan yi. Wanda yanzu kai an ce mai sana'ata ba za ka iya faɗa ba amma kaga haka nake barin garin nan wata ran ne sati ban dawo ba. Amma kaga ina zuwa da abin kirki garin. Gaskiya ne ni ma hakan yana burge ni. Ni kaina ina son ma magana game da wannan sana'ata ta yaya. To ka kabar a baro dai wannan magana. Maganar dai waya kai mini. In Allah ya yarda idan na fita tunda mun yi magana da abokina zamu fita wani aiki. Ni aiki nake zuwa nake a garuruwa nake samu dan kuɗi na nake dawo. Dan haka idan na je na dawo Allah ya sa an dace na samu kuɗin nan. Zan saya ma wayan nan. Ni dai abin da nake so ka biyo wa munafikan nan na gani. Ka biyo mutane kaza kawai kai dai mu ci gaba da zaman yadda muke da kai haka ne. Saboda gaba ɗaya ta mutu a cikin kanuwa na ganin mutuncinka. Sakamakon kawai za ka yi min shawara kuma ni ma ina maka shawara. Ba wani matsala wannan. Ka je ka kawai. Na gode. Bari bai dan mai kata ko? To yayi ta ma dan ban dan sa wadannan kashe ya. Da wayan ka ashe. To shi kenan na gode. Ba wani matsala. Je ka madalla. Da alama magauta sun fara shiga tsakanina da yaran nan fa. Daga cin maganar da yake so ya yi nan fa so yake ya nuna min zai tuhume ni akan sana'ar da nake yi. Wai fa a hakan ma ina bashi kuɗi fa kenan fa. To da ba na bashi ko kwandala ya zai ce min kenan.
Bukatar zuci kasada ce in bata taki nasara ba, tunda na ga mai wadatar zuciya bai rufe ido ba. Zuciya cikin hadisi annabi ya kwatanta, shi ya kira ta wata tsoka cikin jiki ya kamanta. Ya ce idan har ta ɓaci dukan jiki ya ƙazanta. Ni malam har yanzu ka ika ce komai akan wannan abu. Alhaji, abin ne da kamar wahala. Mutuwa ba daɗi. Alhaji, abokin tafiyar taka baya magana ne? Malam ne nawa ni da karkiya, ni mai gida na rako kuma abokina. Kuma malam in abun maganar ka gano shi in ta kama kai magana ai za ka yi magana. Malam ka sake dubawa, ni abin nan na faka guso nake in ga yaya kamata a yi. Ki madda je ki sama. Gabar shiru. Kudu shiru. Yamma shiru. Allah shiga ta malam. Alhaji kaga ni fa duk tsawon shekarun da na ɗauka da Alhaji ba irin wahalar da ban sha ba, da ni aka samu dukiyar da ake magana ta yanzu. Gaskiya ne. Ni ma shaida haka yanda ya faɗi ya mutu din nan, malam wahalar da za a sha a rufe min bakin magada ba komai bace akan ni wahalar da na sha kafin a tada dukiyar nan. Saboda haka ka bincika ka ga menene wanda za a yi magadan bawan Allah nan a rufe musu baki ruf, in yi sama in yi wuf da dukiyar. Ko ba gaskiya ba? Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. To ina zuwa. Wato Alhaji, shi marigayi duk ƙasa ta nuna mu, kafin ku haɗu da shi ta nuna mu, bayan ta nuna mu, bayan kun haɗu da shi ta nuna mu, kuma rasuwarsa ma ta nuna mu. Wato kafin ku haɗu da shi Alhaji dama can shi ya shirya, ya zauna ta kintinsa, ya yi wani sihiri mai ɗan karen wahala wadda ruguza wannan sihiri wallahi shi ne samun galabar mu. Shi kuma ruguza sihirin nan abu ne wanda yake da matukar hadari, don aka rasa rayuka da dama kafin a samu mahaɗin wannan ruguza wannan sihirin da kake ganin sa. Kaga malam Alhaji, akwai abin da ya kamata a gaya masa. Malam Alhaji, wannan harkar da kake gani kowace irin wahala ka gani in dai an samu mafita a bi, domin harkar nan ba ta bace ni kadai. Tun da nake zuwa wajen ka ban taɓa zo ma da harka mai ƙarfin wannan ba. Kaga harkar nan idan Allah ya kaddara ta tabbata ba asiri ba, ko mai Alhaji yayi ka karya shi. Dukiyar nan za mu yi 50-50 within you and me. To ai Alhaji ka sami aduhu bala? Ga ya mun meye kuma 50-50? Shi ne wato bi duk in an samu zai dau rabi i baka rabi. Kuma sai ya bara baka ma naka sai zai dauki nasa. To tsaya. Haba Arewa, shi ki nuna min da hanya a nan. Alhaji, bukata za ta biya. Wato Alhaji ba ƙaramin sirri ne ba. Kaga sihirin nan da ya ƙulla? Ba za a samu makarin kayan aikin nan ba sai a jejin kaki. Shi kuma jejin kaki ya ci mutum, ya ci aljani wadda ba shi da iyaka. Ka bar wannan duka uzurin nan a hannuna, komai zai zo ƙarshe bukatar mu za ta biya. Idan Allah ya yarda nan da kwana 3 wannan ƙaran kargo nan za a kawo shi. To shi kenan. Idan Allah ya kawo shi kuma komai bukatar mu shi kenan. Haba, wane mutum in ji mutuwa? Ai bata isa ba. Ina na gama. Tashi mu. Allah ya sauke ku lafiya. Kai ba komai a daji. Kai. Allah ga malam. Alhaji. To yanzu fa mun zama na dan juma da dan jimmai. Ai da an jima da to.
ban mu sha Allah alaji amin ta Allah ya sa mana Allah ya tsare mana Allah ya tsare Allah ya tsare Allah ya sauke ku lafiya komai zai biya bukata Allah sai ka dade da mutum baka gane shi ba ran da baka gane shi ba kai ba din ne jinjina masa kake amma ran da ka gane shi ku tafa kawai kana gane mutum ku tafa kawai Allah da bukata yawa an gama Bukatar zuci kasada ce in bata taki nasara ba, tunda na ga mai wadatar zuciya bai rufe ido ba. Wato Bala ya haji wai ba kai mamaki da ce zan ba malam dukiya ba mai 50-50 a wani mamaki zan ci da alƙawari kai ko ba fa zan bashi ba haba alaji wallahi da mahaukaci ne haba alaji ai kawai buri na da bukata ta yi min aiki bukata ta biya shi kenan fakat ni da shi to kada yi mana wani abu ko alaji ka san malaman da fahimta su duk da na ga shi ma dan hannu da 50-50 za ku yi kaga ina ganin rai wala kenan wato wala in dai haka ne to gaskiya zama na da kai ba ka gama fahimta ta ba to bari in gaya maka wani abu idan yayi aiki ya ci dukiya ta tabbata a hannu zan kawar da shi kisa wato ubana ne wallahi ba ubanka bane alhaji to yanzu ni alhaji ni kuma kan je ma kuskure kuma ba sai ba maka aika ne ban sani ko gashi na suke kana kallo saboda da baga da yake na turo hula gozin ka nuna in yar waje suka tana kadawa ko kuwa in dai ka iya bakinka ba wanda ya same ka bala wallahi ka kwado wannan sarki wallahi wutun zakin ne daga sai da na go kiyama amma dai a duniya wallahi ba miji Zuciya cikin hadisi annabi ya kwatanta, shi ya kira ta wata tsoka cikin jiki ya kamanta. Ya ce idan kwa har ta ɓaci dukan jiki ya ƙazanta. Zuciya idan ta gyaru dukan jiki bai ɓace ba. Bukatar zuci in ta tashi ba ta ganin kuskure ba. Idan ta ruɗuwa ta ruɗa ba za ya sai. Babu komai, gafa dama ta same ni. Damar da nan shekara da shekaru ina neman ta, amma ba ta samu fa sai yanzu. Ya kamata in tsaya tsayin daka, in daina wani sukurkuri, da hanyar da zan bi in ga na bi wannan buƙatar ta biya. Domin ni, wallahi ciwo na ya warke. Aka ce za a raba miliyoyin kuɗi biyu in fara ɗauka, to kuma wani abu ne ba zan yi ba. To shikenan, ai dama damar sanin ilimi yanzu ya zo min. Da duk aikina da na ta yi na hanyar makaranta ban taɓa samun damar da ta kai wannan ba. Buƙatar zuci yanzu za ta biya, buƙatar zuci yanzu za ta biya, buƙatar zuci yanzu za ta biya min. Ni Malam Tsalaha ban taɓa riƙe 10,000 ta aiki ba, amma yau gahi za a raba miliyan 100 a bani rabi kafin wani ya zo. Zan yi duk yadda zan yi, babu komai. Ai alhamdulillah, alhamdulillah, daɗin ilimi kenan. Idan ka bi wata hanyar ka rasa guri, ka bi wata hanyar ka rasa guri, ka bi wata hanyar ka rasa, don buƙatar zuci ta biya bi wata hanyar. To tun da na bi arewar na ga za ta yi, wallahi alhamdulillah.